Barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyon. Yau insha Allah zan nuna muku yadda in an turo ma abu zip file haka, ko an turo ma ko na tura misali, to sai in taɓa shi abun. In na taɓa abun zai kai ni kan inda nake so. To idan ina son in extracting ɗinsa, ma'ana in fito da shi ya zama kenan ba unzip file ba haka, kamar yanzu misali ga shi nan audio ne, zan iya playing ɗinsa, amma kuma mafi sauƙi idan ina son in playing ɗinsa shine in je in unzipping ɗinsa ta hanyar share ɗinsa ko extracting haka. Nan extracting idan zan iya yi, ko kuma abu mafi sauƙi shi kan file ɗin zan iya danne shi idan ina son, sai in iya share ɗinsa idan ina so. To kun ga yanzu ya ɗauko min shi da kas ɗinsa. Za ka iya danna share ma mafi sauƙi, sai ka danna share. Idan na danna share to kawai sai in je, za ka iya converting ɗinsa ya zama a matsayin kamar ka yi converting ɗinsa. Yauwa shi ma zai je folder converting ya zauna, amma file manager again ɗin dai za mu yi share ɗinsa ya koma. Amma yanzu na ƙara zaɓen memory. To shi in shiga cikin wannan folder da aka sa ana kuɗi haka, sai in saving ɗinsa a nan. Kun gan shi nan ya zo min da kas ɗinsa, ya zo min a file ɗinsa. Kun ji shi? This is the Happy Sallah mix. Killing you the boss by DJ M. Kun ji shi, kun ji yayi anan normal. Masha Allah, da Allah sai ku danna mana alamar subscribe in kun ji daɗin wannan bidiyon domin kawo muku sababbi.